Masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai da kowa da ya sake hada mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru. A kuma wannan aji na How to Speak in English Language in a Simple Way, wato ajin koyon gina magana da turanci yadda ya dace bakin gwargwadon fahimta na, ta yadda ainihin masu bibiyan mu insha Allah suna koyon yadda ake gina magana da turanci cikin sauki ba tare da wahala ba. A har kullum dai suna Nashir Umar a kullum ni ne mai gabatar da ainihin wannan darasi a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, kuma da fatan za a ci gaba da bibiyan mu da kunne da ido da kunne na fahimta, domin ainihin ci gaba da ainihin karuwa da irin abubuwan da ake dorawa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai saurari bai mamanta ba, har yanzu dai muna na a past continuous tense, saboda yana da ainihin lunguna ne ta inda ainihin yake da sarƙaƙiya wajen gina magana turanci, kuma wannan gina magana turancin nan da wannan tsari a kowane tense a maganganunmu ne da kullum kamar da na sha faɗi. Dole ne mu yi ƙoƙari mu san ƙa'idojin kowane tense domin mu san irin yadda za mu dinga fitar da maganarmu yadda ya dace a ainihin harshen turanci. A wancan darasi, idan mai sauraro mai na biye da ni ya san cewa mun gina sentences da ainihin wannan wuya din, kuma ainihin da fatan an riga an fahimci wannan. To yau sai za su ga an sa a darasi na yau an rubuta was da wannan wuya din. Dalili shine kar mai sauraro ya ga cewa mun yi was da wuya ba mu taɓa yin wani sentences da muka haɗa su ba. A maganganunmu da yau da kullum, magana dole yakan zo mana ko mun ki ko mun so ainihin a irin wannan sigan. Zai iya zuwa maka ka yi magana ta inda was ɗin da wuya ɗin dole za su fito a ainihin magana. Ba wai ana nufin ne cewa idan was ya fito a sentence wuya ba zai fito ba. Ba haka bane. Idan wuya ya fito a sentence was ba zai fito ba. To duk ba haka bane. A tsarin shine yayin da kake kokarin gina magana da turanci, idan maganar ka ya bullo a haka, to dole ka fitar da shi a yanda yake. Magana ce ainihin dama take fitar da ainihin irin yadda ainihin ƙa'idan yake tafiya. Misali, a sentence ɗin farko da zan faɗa shine a sentence number 1. Misali na farko a ce ina kallon ka. Ina kallon ka lokacin kana surutu a cikin ajinku. A cikin ajinku shekaran jiya. Ina kallon ka lokacin kana surutu a cikin ajinku shekaran jiya. Idan mai sauraro ko mai bibiya ne ya kalla wannan da kyau, duk wanda yake koyon karatun a gina magana turanci a wannan ajin zai ga abin da nake faɗi ya fito. Da was da wuya din nan dole ne su fito a wannan sentence din, duba da irin yadda maganin ya fito. Na aka ce ina kallon ka lokacin kana surutu a cikin ajinku shekaran jiya. Shekaran jiya abin ya faru, so da kun ga labari ne kai tsaye. So da haka dole ne yanzu a yayin da mu zo gina magana turancin mu duba mu ga ya za a yi mu fitar da wannan zance. To kamar tunda an riga an fahimta, ko kai yanzu a matsayinka na mai koyo za ka iya fitar da wannan turanci, tunda ka san mun yi wannan a baya da kai mun yi wannan a baya. So da haka yanzu zan gina maganan da turanci, wato zai translating din shi saboda mai koyo ya fahimta da kyau cewa aiku a maganganunmu na yau da kullum ainihin was da wuya za su iya zuwa a sentence guda ɗaya. Misali, a translation, ina kallon ka zai zama I was looking at you. I was looking at you. Lokacin, while kana, you were, while you were making noise making a noise
in your class. A cikin ajinku. Yaushe ya faru? Day before yesterday, wato shekaran jiya. Day before yesterday. I was looking at you while you were making a noise in your class. Na tsallake shi ban sa ba. In your class day before yesterday. Ina kallon ka ko ina kallon ki duk wanda yazo ko ina kallon ku duk haka dai zai iya baka you were. Ina kallon ka lokacin kana surutu a cikin ajin ku shekaran jiya. I was looking at you while you were making a noise in your class day before yesterday. So da haka kun ga wannan turancin kenan da was din da were din ga su bullo a sentence guda daya. Sai mu je number 2, sentence number 2. Sentence number 2 yace yana tafiya makarantar su lokacin muna aiki tare da babanmu a bayan gidanmu. Yana tafiya makarantar su lokacin muna aiki tare da babanmu a bayan gidanmu. Jiya. Yana tafiya makarantarsu lokacin muna aiki tare da babanmu a bayan gidanmu jiya. So da haka idan mai koyi kalla da kyau zai ga shi ma wannan din ainihin da was din da were din duk su bullo a sentence guda. Bari mu tafi translation. Yana zai zama he was going to their school when we were lokacin muna when we were working with our father at the back of a bayan gidanmu ko at the back of a bayan gidanmu ba samu din ba at the back of our house yesterday. So naka ga yadda turancin ya fito fassara. Yana tafiya makarantar su lokacin muna aiki tare da babanmu a bayan gidanmu jiya. He was going to their school when we were working with our father at the back of our house yesterday. Kun ga yadda wannan ya bullo da was din da were din ya bullo a sentence guda. Saboda haka ina fata masu biyan mu suna fahimtar yadda abin yake. Sai aka ce muna bacci lokacin kaninmu na karanta littafin shi. Sentence number 3. Muna bacci lokacin kaninmu na karanta littafin shi
a cikin ɗakinmu jiya da dare. A cikin ɗakinmu jiya da dare. Idan mai koyi kalla da kyau zai ga a farko shi kuma nan wuya ɗin ne zai fara ɓullowa, nan kuma wasu ya fito. Kamar haka, translation. We were sleeping when our younger brother was reading his book in our room. Yesterday in the night. Yesterday in the night. Idan mai koyi kalla da kyau, kamar yadda na hada wannan jimla wato sentence number 3, yace muna bacci lokacin kaninmu na karanta littafin shi a cikin ɗakinmu jiya da dare. Translation. We were sleeping when our younger brother was reading his book in our room yesterday in the night. So da haka kun ga yadda ainihin wannan sentence ya bullo. Wuya ɗin ne farko, shi kuma nan a farkon magana, ƙarshen magana kuma was ɗin ya bullo. Kamar shi kuma nan was ɗin ne farkon magana, a wuya ɗin kuma ya bullo a ƙarshen magana. So da haka yanayin yadda abubuwan yake tafiya kenan. Yanzu saura sentence guda ɗaya da za mu ƙarasa shi. Kafin ƙarasa bari maimaita waɗannan saboda mai koyo ya ƙara fahimtar su da kyau. Sentence number 1. Ina kallon ka lokacin kana surutu a cikin ajinku shekaran jiya. Translation ɗin shi shine, wato fassaran shi da turanci, I was looking at you while you were making a noise in your class day before yesterday. Sai sentence number 2. Yana tafiya makarantarsu lokacin muna aiki tare da babanmu a bayan gidanmu jiya. Translation ɗin shi shine, wato fassarar shi, he was going to their school when we were walking with our father at the back of our house yesterday. Sentence number 3. Muna bacci lokacin ƙaninmu na karanta littafin shi a cikin ɗakinmu jiya da dare. Translation ɗin shi ne, we were sleeping when our younger brother was reading his book in our room yesterday in the night. So da haka masu ko na fata suna fahimtar inda nake dosa akan irin yadda nake fitar da wannan ƙa'idoji na magana da ainihin a tsari na past continuous tense ɗin nan, na magana da ta hanyar amfani da was da wuya ɗin nan ainihin a tsarin magana. So da haka yanzu zan je sentence na ƙarshe kafin mu gama wannan darasi na yau a ainihin wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, a kuma aji na 3 wato class 3, wato how to speak in English language in a simple way, domin ku dinga ganin irin yadda ainihin tsare-tsaren yadda ake gina magana da turanci a cikin sauƙi a ainihin wannan aji mai albarka. Yanzu za mu je sentence number 4, ku ga shi kuma irin yadda ainihin maganan ya zo. Shi ma zai iya zuwa a ainihin wuya ɗin ya ɓullo a farko. Muna surutu lokacin malaminmu na
koyar da mu a cikin ajinmu. Satin da ya wuce. Surutu lokacin malaminmu na koyar da mu a cikin ajinmu. Na manta ban rubuta ajin ba. A cikin ajinmu satin da ya wuce. To yanzu za mu je fassara wannan magana, wannan sentence saboda mai koya ga irin yadda yake. Translation: we were making a noise while our teacher was teaching us in our class last week. Muna surutu lokacin malaminmu na koyar da mu a cikin ajinmu satin da ya wuce. Translation ɗin shi shine, wato fasarar shi, we were making a noise while our teacher was teaching us in our class last week. So daka kun ga yanayin da wannan sentence yake. We are din ya bullo a maganar farko, was din kuma ya bullo a magana na ƙarshe, kamar yadda muka gani a sentence na uku. Da fatan masu koyo da masu bibiyan mu sun fahimci yadda wannan darasi na yau yake, yadda muka yi amfani da was da were wajen gina sentence ɗaya inda suke bullo a sentence guda a ainihin tsarin magana da turanci na past continuous tense. A har kullum ina ƙara tuna ma masu sauraro, dole ne mu yi ƙoƙari tenses ɗin nan mu ci gaba da bibiya na domin a dinga ganin ƙa'idojin su a hankali da yadda muke maganganun mu na yau da kullum, ko mun ki ko mun so, kamar yadda nakan faɗa. Dole irin waɗannan maganganu da muka yi su na yau da kullum sukan fito mana a magana. To idan ba mu san irin yadda za mu bullo da ainihin maganan ba ko sanin ƙa'idojin ba, to shine sai mu je mu yi ta faɗin ba daidai ba wajen gina magana da turanci ɗin. So da haka, da fatan ainihin wannan darasi da muka yi na yau Allah ya sanya mashi albarka. Za mu tsaya a nan. Idan mu haɗa darasi na gaba, shi kuma za mu yi positive and negative, tunda duka wannan turanci da muke yi a past continuous tense nan har ya zuwa yanzu duka muna tafiya a positive ne. To idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ga positive ɗin da kuma negative ɗin ainihin wannan tsarin magana da turanci ɗin. Daga nan kuma darasi mai biye mishi, inda muna da tsawon rai insha Allah, zan kawo muku labari, wato short story mai kyau kuma mai amfani kuma mai ban sha'awa, domin ku ga irin yadda ake ainihin gina labari, har yadda wasu ɗinnan da wuya ɗin suke tasiri a cikin ainihin labari ainihin a turanci. So da haka, da fatan masu bibiyan mu ba za su gaji ba, za su ci gaba da bibiyan mu a kowane lokaci a ainihin wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru da ke YouTube. Da fatan kai bako ne, kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka kuma danna mana all, domin ka ga duk darasin da muka ɗora, da kuma insha Allah da zarar mu ɗora sabo za ka samu daman ainihin ganin shi ba tare da ɓata lokaci ba. So da haka, Allah ya taimake mu, ya ci gaba da yi mana jagora. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Sai mun haɗu a darasi na gaba.